Assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba, yau muna dauke da wani sabon kafci daga kamfanin Algaita yau mai suna da Bara'a. Wannan fim ne yana da kyau sosai, wanda zai kalle shi ma kenan ya kamata ya biyo mu daga farko wannan bidiyon ya zuwa ƙarshe ta da saurari wannan bayanai ta da samun fina-finai cikin sauƙi ba tare da samun kullum sanin ba. Kashe idan yau ne farko zuwa ka wannan shafin namu, ka daure ka yi mana subscribing da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Wannan fina-finai ne wanda za ka samu cikin group na VIP wanda ana biyan kuɗi ne. Idan ka biya kuɗin ka insha Allah za mu saka ka cikin group ɗin wanda yadda za ka samu fina-finai ba tare da ka samu kullum sirrin ba. Fina-finai ne wanda muke sakawa a cikin group na VIP kenan wanda babu ruwanka da samun kullum sirrin ko wani abu makamancin haka. Za ka kallon su ne da rata daga mu sake su, za ka kallon su ba tare da ka samu kullum sirrin ba insha Allah. Muna saka fina-finai ne daga kowane kamfani. A ranar fina-finan sun ka fito a ranar muke saka su cikin group ɗinmu na VIP kamar da muku bayani a kowane lokaci. To ai muna dauke da fim ne da kamfanin Algaita insha Allah. Wanda kenan da yake buƙatar shiga zai ɗauka lambar mu ne sai mana magana ta WhatsApp ta yadda zai biya kuɗin shi sai a saka shi cikin group ɗin na VIP insha Allah. Ta yadda zai samu fina-finai ingantattu masu kyau masu kiliyan a ranar da sun ka fito a ranar za ka same su a cikin group ɗin na VIP insha Allah. Ga wanda yake buƙatar shiga kenan sai ɗauki lambar mu sai mana magana ta WhatsApp sai mu saka shi cikin wannan tsarin na VIP inda zai samu fina-finai da zaran fina-finai sun fito akan lokaci insha Allah zai samu su a cikin group namu na VIP. Kenan wanda yake buƙatar shiga cikin wannan group sai magana sai a saka shi a group ɗin. Ko ci ƙasa ke idan kai mana magana za mu gaya ma har da za ka bi ka biya da kuɗin ka sai ka shiga cikin wannan tsarin na VIP insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar ƙararrawa da zaran mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Wannan fina-finai ne wanda za ka samu cikin group na VIP kenan kamar da muku bayani a kowane lokaci. Idan kana buƙatar shiga sai ka mana magana ta WhatsApp kenan sai ka biya kuɗin ka mu saka ka cikin wannan tsarin na VIP. A cikin ne kaɗai za ka samu fina-finai sababbi a ranar da sun ka fito a ranar za ka same su insha Allah. Masu buƙata kenan sai su taɓe mu ta WhatsApp insha Allah. Mun gode sai mun ji ku.